Yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa abin mamaki baya ƙarewa. Masu sauraronmu ku gyara zama domin ku ji yadda mazauna garin Magami da ke jihar Zamfara suka ɓarke da shagulgula da bukukuwa da murna bayan kasurgumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide ya yi hijira ya koma zama dindindin a wannan gari. Tirƙashi. Masu sauraronmu ko kun san menene dalilin da ya sa al'ummar wannan gari suka ɓarke da biki da murna saboda dawowar Dogo Gide zuwa wannan ƙauye? Sai ku gyara zama domin ku ji dalili. Kafin nan idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like. Domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakkiyar rahoton. Mazauna garin Magami da ke jihar Zamfara sun ɓarke da shagulgula da bukukuwa da murna bayan kasurgumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide ya yi hijira daga daji ya koma zama dindindin a wannan gari. Dogo Gide dai shine wanda ya kisa sannan wato ya sace ɗaliban makaranta a Kuriga a jihar Kaduna. Daga baya an yi ta yaɗawa wai ya rasu bayan wani arangama da ya yi da sojoji ya samu raunuka a jikinsa da hakan ya sa aka riƙa yaɗawa wai ya rasu. Bayanai na baya-bayan nan daga mazauna yankin sun nuna cewa Dogo Gide ya tsallake rijiya da baya daga harsashin da sojoji suka yi ɗirka masa. Kuma yanzu ya yi hijira daga maɓoyarsa ta babban doka a dajin Madada. Dogo Gide ya koma wato garin Kizara da ke gabar gabashin Magami ya kuma umarci manoma da su koma gonakinsu ba tare da fargabar sace su ba ko kuma ɓarnata dukiyoyinsu ba. Wannan mazaunin gari ya shaidawa Premium Times a cewa wata sabuwar waƙa da aka yi masa an yabe sa ta yadda ba a zato. Mutanen Magami na cike da farin ciki ganin damar da ya ba su na su koma gona babu wanda zai hana su ayyukansu musamman a yanzu da damuna yakan kama a Najeriya musamman arewa. To masu sauraronmu wannan shine wato dalilin da ya sa al'ummar wannan ƙauye suka ɓarke da shagulgula da murna bayan ɗan ta'addan da yake kama mutane ya kashe su sannan kuma ya sace dukiyoyinsu ko kuma ya kama su domin karɓar kuɗin fansa. Yanzu kuma ya koma wato wani ƙauye da zama ya bar zaman daji yayin da kuma ya umarci al'ummar wannan ƙauye da su koma su je su ci gaba da nomansu ba tare da fargaba ba tare da ɓarnata dukiyarsu ba tare da kuma wato an kama su ba. To masu sauraronmu a tunaninku menene dalilin da ya sa wannan ɗan ta'adda wanda ya kasance ana neman sa ruwa a jallo ya dawo yana mai ƙoƙarin kare manoma su yi aiki yayin da ya bayyana musu cewa ba su da wata fargaba. To muna fata Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙarshen dukkanin ta'addanci da 'yan ta'adda waɗanda suka addabi al'umma suke kashe mutane babu gaira babu dalili. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki wanda shine yake juya dukkanin al'amuranmu ya kawo ƙarshen dukkanin wani ta'addanci da wato 'yan ta'adda ya kuma ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Haka zalika masu sauraronmu muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha. Ku ta lafiya. Bissalam.